Hadiza Gabon ta gina katafaren masallaci. Tauraruwar fina-finan Hausa Hadiza Gabon ta yi wa addinin Musulunci hidima inda ta gina masallaci domin al'umma su dinga sallah a ciki. Abokiyar aikinta Maryam Kwararre ce ta bayyana hakan inda ta yi kira ga sauran abokan aikinta da su daina saka leshin 500,000 da atamfar 700,000 da gyalen 50,000 a yi koyi da Hadiza Gabon kamar yadda ta rubuta a shafinta na Instagram. Wallahi Allah na ji daɗin ganin masallacin da Hadiza Gabon ta yi. Ubangiji ya saka miki da alkhairi a wannan zamanin. Idan baka yi wa addini hidima, wa za ka yi wa hidima? Dan Allah sauran 'yan mata a daure a rage sa gwalagwalai, ba ku Dubai ba ku Amerika, a rage sa leshin 500,000, a tamfa 700,000, gyalen 50,000. A daure a yi koyi da Hadiza Gabon, 'yar wasan Hausa. Masu sauraro za mu kawo muku bidiyon wannan masallaci a daidai wannan lokaci. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanin labaran Kannywood da zarar mun ɗaura.